zan baki rayuwata. To a yanzu dai baba me zaka ce a wannan fim din wanda muke yi a Jigawa? Ba me zaka ce ba kenan. Me zan ce ne? Mutumin da ya baro gida ya kamo hanya Jigawa cikin dare. Ba shigo Jigawa ba sai karfe 1. Sauran minti 5. Zo mana ke ma. Mun goda. Yar gari. Mun samu Jigawa lafiya. Na zo da da dare na ba shi sai na ga duk wanke bare na. Allah ya sarki baba. Saboda haka ubangiji Allah ya samu gaba lafiya. Amin. Fim din ya sunan shi ne? Yama? Zan baki rayuwata. To kaji sunan fim. Kun ji sunan fim na yara. Ma rayuwata. Sai dai Allah ubangiji ya biya mana bukatun mu na alheri. Amin baba. Amin. Kalli wannan fim za ka ga sabo iri. Sai baba. To ke ba ko ke kawai ba abin da zaki ce. Ni abin da zan ce Allah ya sa mu lafiya mu tashi lafiya. Sunan fim Zan iya baki rayuwata. Sunan wannan fim da nike yi a halin da ake ciki ne zan iya baki. Shi kuma zan iya baki rayuwata. Yi kuma zan iya baki rayuwata wani abu ne wanda yake da sirri kamar ka ce wanda kake kauna kake so zaka iya mallaka amma komai naka na rayuwa to shine muka fassara shi da zumbar zan iya baki rayuwata a shakallo wannan fim din zai baku mamaki. To ku huta ku yi bages Allah da ya biya. To ga mun san bado ku kuma za ku yi magana ko ba abin da za ku ce. Wannan sunanta Amina yarinya yar aike na ce amma yanzu ta samu to ni yawa to shikenan dauke ni ma in yi bayani na a yanzu a matsayina amaryar Audi na kamaraman suna na ni kuma Hafizu ba muna dauka muna yin recording Inda budget din abin yake. fim da suna zan baki rayuwata to ni ma ba zan baki rayuwata. Assalamu alaikum yan uwana masoyana masu kallon fina-finai Hausa da Indiya. Yawa suna na Abdullahi wanda aka masani da Biso Soba. Za ka iya kira na Biso domin ka rage suna. Yawa wannan fim din yana da kyau, yana da faɗakarwa kuma fim ne wanda aka yi shi akan rayuwar mutane matasa. Sunan fim din zan iya baki rayuwata. Insha Allah zai yi kyau kuma insha Allah muna kyawun zato insha Allah da tashi lafiya a wani ya ba zan iya tsaya da zan yi ba. Kawai kenan.